ka san me zai sa koma Abuja? Me zai sa? Akwai wani bawan Allah. Shiwa? Mai sarauta ne. Alhaji Idris ko Dr. Idris ike ne. Ka bari mana. Sardaunan ko ina ne? Ko shuwa ko sardaunan. Ka bari in baka labari. Na gano wanda kake so ka faɗi. Kana magana akan Dr. Idris Musa. Allah ya maka albarka. Sarkin Juwa a gaba of Juwa kenan. Ganin irin inda i buɗe guraren ɗinki ita shi ba don kowa ba yayi ne don matasa waɗanda ba su da aikin yi saboda shi rashin aikin yi ina kawo dukkanin wani tarnaki duk wani rashin insecurity da ake fama da shi a ƙasar nan ita wannan ne ike kawo rashin aikin yi shi sa i zama mai educated experience i ɗauko wannan aiki yake wa al'umma shine abin ya min daɗi to in ka ganna Abuja to gurin ya wannan yayi ba yayi Amirul Hajj a garin Abuja yayi program da dama na healthcare domin saranta magunguna a asibitoci da yawa a Abuja kai sarkin Juwa da kake gani adalin sarki ne ni ganau ne ba jiyau ba na gani da idanuwa na kai iya keken ɗinki da shagunan ɗinki da kamfanin yin takalma ka gani wannan a Facebook ne ma ka gan shi a Facebook